uwa masu girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da dauka. Muna yin addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Ko yau ma kamar yadda muka saba zamu dora daidai nan kwana ajiya. Har yanzu muna suratul nur. Zamu tashi akan ayata 35 inda Allah ta'ala yake cewa Allahu nurus samawati. Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al misbah fi zujajatin zujajatu kannaha kawkabun durriyyun yuqadu min يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. To wannan aya ta daya daga cikin ayoyi wanda yake cike da wato ma'anoni masu dama da kuma wato misalai wadda ke iya nuna wa mutum iko na Allah tabaraka wa ta'ala da kuma irin haske wadda Allah ta'ala yake sanyawa a zukatan bayinsa a masu imani. Hatta a malaman luga wannan aya tana daga cikin ayoyin da ake buga misali da ita na cika da kuma wato ainihin balaga na lugar larabci. Tunda a cikin aya daya Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mubtada'i guda bakwai ya kuma kawo khabar labari guda bakwai a take a wannan ayan kwadaitan, wanda shi mubtada'i da khabar sun cika jumla. Kenan zaka samu jumla daya, jumla biyu, jumla bakwai manya mai a cikin aya kwada. Allah ta'ala ya ce Allahu nurus samawati wal ard. Allah shine hasken samai da kuma wato ainihin kasa, shine haskenta. A fassarar malamai shine Allah tabaraka wa ta'ala shike haska dukkan abin da ke cikin samai, shike haska dukkan abin da ke cikin kasa. Duk wani haske da gani daga Allah tabaraka wa ta'ala yake. Sa'annan abu na biyu cikin wannan ma'ana, shi Allah tabaraka wa ta'ala kansa shi haske ne. Shi karan kansa haske ne, hasken sa ya kai ga baka iya kallon sa, bai yiwa mutum ya kalla Allah tabaraka wa ta'ala ya ganshi. Shi sa Allah ta'ala ce la yudrikul absaru wa huwa yudrikul absaru huwa latiful khabir. Gani na dan adam bai iya ganin Allah tabaraka wa ta'ala saboda kaifin hasken sa. Shi sa annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi ganin Allah. Qala rabbi arini anzuru ilaik, Allah ka bani daman in ganka. Allah ta'ala ce lan tarani walakin anzuru ila aljabali in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa saika falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa annabi Musa lokacin da ya nemi ya gani, domin a cikin annabawan Allah wato annabi Musa jarimi ne ba karami ba. Shi yasa aka tura shi ga Fir'auna, ba kankanin mutum za a tura wa Fir'auna mai bayani ba, amma saboda jaruntakan annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kai ga har yana ce ma Allah yana so ga Allah, domin ya yi magana da Allah babu wato ainihin wani tsakanin su. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ta'ala ce ba za ka iya gani na ba, amma ka dubi wancan dutsen tsaunin, in har kana iya ganin sa to za ka gani.
aka ce da Allah tabaraka wataala ya bayyana jalla jalalu anai Musa faduwa yayi sumemme bai ga Allah din ba yayin da ya tashi daga suman sai farfado to lalle ya ga abin da bai taba gani ba ya mika wuya mikawa imanin sa ta karu daman su annabawa ba irin mu bane su ba sa sabo yawa saboda karkace ko wani abu yana laifi a su ba su gabaki daya riga an musu tarbiyyar rashin sabo gabaki daya sannan shi Musa alayhi salatu wasalam ba ma cikin annabawa kanana yake ba yana cikin manya-manyan annabawa cikin ulul azmi minar rusuli guda biyar din nan yana cikin su amma shahid anan shine bai ga Allah ba shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai kai komo na malamai ko ya ga Allah ko bai ga Allah ba lokacin da yaje al-Isra wal Mi'raj Isra wal Mi'raj wasu kace ya ga Allah cikin sahabbai wasu kace bai ga Allah ba al-ayyit halin wa'inda suke da riwayan bai ga Allah ba suka ce nurun anna yara haske ne bai yiwa ya ganshi bai ganshi ba su dan Abbas Allah ya kara mushi yadda suka ce ya ga Allah sanana Aisha radhiyallahu anha suka ce a bai ga Allah ba al-ayyit halin Allah haske ne Allahu nurus samawati wal ard da wannan hasken yake haskaka duniya da muke ganin haske a yanzu shi yasa malamai suka ce akwai haske na hakika shine hasken Allah tabaraka wataala shi karan kansa haske ne akwai haske na ma'ana wanda yake sa wannan hasken a zakatan bayin sa saboda imaninka sai ka samu wannan hasken saboda qur'ani sai ka samu wannan hasken shi ma qur'ani haske ne sai ka samu wannan hasken duk da kalma ce ta Allah tabaaraka wataala Allahu nurus samawati wal ard Allah shine hasken sammai da kasa masal nurihi misalin kwatankwacin hasken sa to nan karatun yake misalin kwatankwacin hasken sa wani lokaci idan ka biga misali da abu sai a gane shi misali ana son a gane wani ba a san shi ba kana ta bayani cewa dogo ne fari ne baki ne aka za ba gane ba sai aka ga wani wanda ke kama da shi sai kace kun ga wani aka ce to kamannin su daya ka kowa zai gane shi to shi sai Allah ta'ala ke buga misalai na abinda aka gane na abinda aka sani dan a gano abinda ba a sani ba kwatankwacin hasken sa kamishkatin wato sai an yi sawara wato kamar ayi hoton wani daki lakin yana ajiye da saman sa da kasan sa da gefen sa ko wani bangare a toshe sai aka wa wannan dakin dan kofa dan kankani taga shi sai Allah ta'ala ce kamishkatin fiha misba to wannan dakin da muke bayani yanzu na an bar haske an dawo kan wani daki wanda aka mai gini wanda wannan ginin babu kofa babu taga wato window kenan sai aka huda dan wani waje mai kama da taga kamishkat wannan shine taga misali wanda aka wa nan dakin da muke bayani a yanzu ina fata ana fahimta daki ne gashi an gina shi ba mar komai na window na taga ba mai kofa ba to sai aka huda wani waje sai a biyo mu tare a ga wannan hujin shine kamishkat shine kwatankwacin taga fi hamis bahun to a wannan dakin da muke bayani na duhu din nan akwai fitila kai ka tambiyo ya kai fitilan ka zaci misali daga sama aka fado daga fitilan domin babu kofa babu taga sai ga fitila a cikin wannan dakin yanzu an dan huda shi kadan inda haske zai iya fita ko shiga fi hamis ba akwai fitila a ciki wannan kaga an wuce Allahu nur an wuce mubtada yi daya da wato ainihin khabarin sa sai kuma wannan almisbah shi ma mubtada yi ne ga ƴan kwana almajirai wannan fitilar da muka ambata dazu muka ce akwai fitila sai Allah ta'ala ya ce almisbah tunda mun san fitilan yanzu sai aka ma wannan fitilan alifin walam shi ma mubtada yi ne fi zujaja wannan fitilan tana cikin wata kwalba karka dauko katon kwalba baki dauko kwalba mai sheki mai haske wanda aka yi shi da kamar a ce wato abin da yake daukan wato ainin ido saboda haske dan idan ka dauko kwalba mai nauyi ba za ka ga wato hasken ba a'a
wani abu wanda yake shi karan kansa haske ne yana haske shine zujaja shine wannan kwalban wannan kwalban sai Allah ta'ala ce az-zujaja shi ma yanzu mubtada ne an bar alifin wa lam domin an san shi ka anha ko kabul shi wannan wato wannan kwalban tamkarka ce tauraro ne saboda hasken sa wato yana haske kamar tauraro wanda yake da haske ka anha kawkabun durriyun a cikin kawakib akwai kawkabun durri kawkabun durri shine a cikin wayannan taurarin akwai wanda yake tsananin haske zaka idan ka dubi sama kaga taurari zaka ga akwai wanda yake daukan ido daga nesa yafi sauran haske wannan shi ake cewa kawkabun durri to sai ya zamanto wannan kwalban hasken sa shi kuma kaman hasken wato ainin tauraruwa wacce take da haske fiye da sauran taurari yukadu min shajaratin mubaraka to wannan sai muka dawo yanzu kuma kan fitila wannan fitilan da muka ambata a wannan daki wanda yake da wato ainihin kwalba wanda wannan kwalban hasken sa kaman hasken wato ainin tauraruwa mai tsananin haske to yanzu mun dawo kan wannan fitilar yanzu ai bayani ne akan man wannan fitilan ka san muna da fitilu wanda ake zuba masa mai sai a kunna su ba irin wannan fitilan na bature ba akan sa ko man karanzir ko wani man abin nan kade ko wani mai dai wanda da shi za a wannan kunna to yanzu mun dawo kan fitilan wannan fitilan yuqadu min shajaratin mubaraka ana wato ainin manta man da ake zuba mata ta haske to daga itaciya ce wacce mai albarka Allah da kansa ya samu wannan itaciyar suna mai albarka zaituna ita ce zaitun itaciyar zaitun tana da albarka Allah ya rantsa da ita wattin waz zaitun tana da albarka da a ce kasan mu za ta je ta dauko zaitun ta shuka shi a wasu jihohin mu na arewa inda ake da sahara domin ita ta gaji ta sha wahala ta yi kyau ta bada mai mai albarka wajen ci mai albarka wajen zubawa duk abin da ake zubawa na ya kawo mai ita ce zaitun Allah tabaraka wa ta'ala ce wannan zaitun shajaratun mubaraka tana da albarka zaituna wannan zaituna wannan itaciyar la sharqiyya wala garbiyya idan ka dauko tafsirin malam gumi da yazo kan wannan sai ce wannan itaciyar ba bashiya ba sa'annan ba kuma bayan maciya ba ta garbu take ba ta sharqu take wato ba gabas take ba kuma wato ainihin yamma take ba menene kinayen wannan tana inda wato ainihin rana baya cutar da ita sai dai ya kara mata wato ainihin martaba ba boye take ba tana tsakiya ba ta cutuwa da cutuwar rana sai dai rana baya kara mata daraja duk wannan bayanin ana yi akan mene akan itaciyar da za a dauko man da za a saka ma wannan fitilar ina fata an gane domin ita mai tana da tasiri akan abin da take ba ma wuta fetur da ake zuba mota idan dangin fetur din ba mai kyau bane yana cutar da abin da ke bada wuta idan tana da kyau tana sa abin da take sa ta yi tafiya ta sa ta dade ta sa ta yi amfani ta sa ba za ta cutar ba haka nan ita wannan man da za a dura ma wannan fitilan da za a haska wanda za mu yi bayanin haskenta to tana nan ne daga wato ainihin itaciya mai albarka itaciya wanda ba ta cutarwa sannan itaciyan kuma an saka ta a wani waje wanda yake mai samun haske ba mai cutuwa ba kai ka san wannan haske ba ganin haske ne ba yadda ya sha irin wannan bayanai kai ka san ba haske bace wanda yake wanda kawai zaka je ka dauko abin nan man karanzir ba Allah ta'ala ce ya kadu zaitu hayudi wannan man wanda za a dura ma wannan fitilar da za mu yi bayanin haskenta wanda aka dauko daga zaitun da kaga man ita karan kanta ya kadu zaitu hayudi kana ganin ta ita karan kanta tun ba a sa wato ainihin wuta ba tana haske
haskenta ta ishe kaga wato ainin kaga abinda kake nema a cikin duhu shi man misali a ce maka man tun ba dura a fitila aka haska ba ita karan kanta haskenta ta kai fitila da zaka iya ganin abinda ke cikin duhu Allah ta'ala ce ya kadu yayi kusa ba wai man kana iya amfani da ita kaman torch light bane a amma haskenta ya kusan kaiwa a ce ma karka kunna fitilan ta amfane ka wajen ganin abinda kake nema a cikin duhu ya kadu zaitu hayudiu walau lam tamsa sunar koda baka kunna fitilan ba wannan hasken man kadai ya isa ka ga wato ainin abinda kake nema a cikin duhu to wannan man ita aka dura ma wacce fitilar wanda kuke bayani can baya sa'annan wannan man da aka dura ma wannan fitilar ita wannan fitilar ita ke rike da wannan kwalban wannan gilashi wanda hasken sa kaman tauraro mafi haske to ga man yana da haske ga tauraro na yana da haske ga shi karan kansa fitilar yana da haske sa'annan yanzu a kunna mai wuta sai Allah ta'ala ce nurun ala nur wannan shine haske akan haske to da zaka dauko wannan ka dauko ka saka ma dan adam ya za ka gano hasken shi karan kansa dan adam da Allah ya halitto shi wato Allah bai halicce shi da mugunta ba dan adam ba musulmi kowane irin dan adam ka gani tun farkon halittar sa an haife shi ne ala fitra ba mugun mutum ba mugu yake ba shi dan adam kisa dan adam duk inda yake ko musulmi ko ba musulmi ba ya san ƙarya bai da kyau ba sai ka jama'ar aya ba idan yayi ƙarya akwai wasu sinadarai a jikin sa na ciyawa ne ƙarya kai ƙarfin hali ne kawai da rigima na shedan zai sa shi ƙarya idan yaje sata daukan kayan da ba nasa ba akwai sinadarai za su danga ce mishi wannan aikin ba daidai bane idan zai yi kisa akwai abin da za su danga bayyana ya cewa wannan abin da zaka yi barna ne sai dai kawai yayi ƙarfin hali ba sai ka ja mai aya ba ba sai ya zanto musulmi ba ba sai ya zanto kirista ba ko yana botan dutse ne ya san cewa kisa da sata da ƙarya ba su da kyau me yasa saboda tun fitran da Allah ta'ala ya halicce shi yana da gaskiya dan adam ga misali ga yara kanana da yawa zaka iya samun yaro ayi sallama a gidansu baban sa yaje ya ce kaje ka ce bana nan sai yazo ya ce wa mutumin babana ya ce in gaya maka shi baya nan saboda yana da gaskiya shi da mutumin zai tambaye shi yace to ina yake zai ce yana cikin falo tare da mamanmu saboda shi ba ruwansa yana kan fitra sai mutum ya girma rigingimin duniya da bukatu da abin nan rige za a tara kuɗi za a sayi motoci za a yi kaza da alfahari to lokacin sai dan adam ya soma canzawa tun daga iyayensa idan yahudawa ne su mai da shi ba yahude idan nasara ne su mai da shi ba nasara in ya sa musulmai ne su sanya shi a musulunci yana tasiri da abin da ke kewaye da shi to saboda haka shi dan adam in ka dawo kan misalin nan na wannan hasken da Allah ya dinga bugawa in ka dawo kan dan adam sai ka samu tun asalinsa mutumin kirki ne a ɗabi'ance to sai kuma in yayi sa'a ya zamanto musulmi sai a dinga ce mashi kaza ba kyau kaza ba kyau kaza ba kyau sai hasken ya karu in yayi sa'a ya san alqur'ani yana karanta alqur'ani sai hasken ya karu sai ya zamanto nurun ala nur kamar yadda muka yi wannan bayani to wannan misalin ya za a gano shi ana gano shi ne da wannan tagan da muka faɗa ta farko mishkat in ka samu wannan hasken a ɗakin da babu wato ainihin babu komai sai wannan hasken da zai fito ta wannan tagar kuma ya fito a wannan tagar ba wani haske a ko'ina daga nesa za ka gano wani haske da wannan tagar domin wannan fitilar wannan kwalban ta tattara hasken gabaki ɗaya na wannan fitilar ta miƙo shi ba inda za ta fita sai a wannan tagar kadai saboda in kana waje kana duhu za ka hango wani haske mai kaifi wanda ya fito daga wannan ɗakin domin ba inda hasken zai tafi idan ba wannan tagar ba idan da a ce wajen wannan ɗakin duhu ne gaba ɗaya da cikin yake duhu to za ka ga wannan hasken ta fito daga wannan tagar ta yi tafiya mai tsawon gaske kamar torch light za ka ganta to wannan shine hasken da Allah ta'ala ke buga mana misali a nan wajen na musanin shi Allah ta'ala karan kansa haske ne sa'annan kuma yana sa wannan hasken ga bayinsa muminai wadda tun farko mutanen kwarai ne
sa'annan ga musuluncin su ya sa su zaman to kwarai ga qur'ani ya sa su zaman to kwarai ga ayyukan da suke yi na kwarai ya ƙara musu haske na kwarai ana samun waɗansu masu wayannan hasken duka ga hasken asali na halitta ga hasken musulunci ga hasken wato alqur'ani ga hasken ayyukan su baraka samu sun yi sata ba baraka samu sun yi fashi ba ba za su yi ƙarya ba ba za su zalunci wani ba ba za su yi mu'amala na yau dara ba sai zaman to nurun ala nur haske akan haske Allah ta'ala ya ce yahdillahu li nurihi man yasha Allah yana shiryar da wanda ya so da hasken sa yana shiryar da wanda ya so da hasken sa sai Allah ta'ala ya ce wa yadribullahu al-amsala lin-nasi haka Allah yake buga misalai ga mutane yadribu darbu shine bugawa Allah yana buga misalai lin-nasi ga mutane wallahu shi Allah bi kulli shay'in bisa komai alimun masani ne wannan misalin misali ne babba a cikin alqur'ani mai girma wanda hatta dalibai na larabci wanda suke digiri akan dauko wannan ayat musamman ayi mata wato ainin larabci a dauko larabci kala-kala a dauko musu mubtada'i guda bakwai a ciki a dauko musu khabar guda bakwai a ciki jumla daban-daban guda bakwai a cikin ta na karfin misali da Allah tabaraka wa ta'ala yake bugawa saboda mutane su fahimci cewa hasken wannan qur'ani hasken wannan addini hasken masu aikata aiki na kwarai idan ka same su a cikin mutane zaka samu su karan kansu haske ne da an ce wani za a ce wani to wani ba zai ma ƙarya ba duk duniya sun taru ba zai ƙarya ba wani karka ma je neman alfarma wajen sa ba wani alfarma ba zai baka ba in jarabawa za a yi kowa ya je wanda ya ci ya ci wanda bai ci ba shikenan shi ba ya da wani note kaɗan Najeriya ya zama babu ba da note ai ka san yana da haske Allah ya sa mu samu wannan hasken Allah says Allahu nuru samawati wal ard scholars say that part of the oneness of the verse as precise and concise as it is it consists of seven different and independent sentences with what is known as al-mubtada and khabar. Students of Arabic grammar, that is Nahu, know this better. Allah says, He is the light of the heavens and the earth. Allah the Most High Himself is light. He also From him, other things get light. We read in the glorious Quran that Musa alayhi salatu wa salam, when he spoke with Allah the Most High, he was carried away by that. Then he requested if Allah would allow himself to be seen practically by Musa alayhi salam. Allah the Most High informed him that Lan tarani, you cannot see me. However, look at so-so mountain. If it remains firm at its place, then you will soon see me. Nurun ala nurin, light upon light. Yahdi Allahu li nurihi man yasha. Allah the Most High guides to His light whom He wishes. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ Allah the Most High brings forth parables and examples for people in order for them to understand, in order for them to imagine how this type of light is. Wallahu bi kulli shay'in alim Allah the Most High to all things is all knowing Ramadan Rabbi ihdini fihi nawwir layali muna yin addu'a Allah tabaaraka wa ta'ala ya kara mana haske na imani
da ayyuka nagari gari da bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk muslimi wanda yake bin ka'idodin musulunci ko aina yake haske ne shi domin ba za a same shi da barna ba ba za a same shi da abinda za a ce ashaba duk abinda zai aikata sai dai a kyamaci addinin nasa amma ba dabi'unsa ba saboda hasken da ke tare da shi Allah ya kara mana wannan hasken sai Allah ta'ala ce fi buyutin a wasu gidaje adinallahu an turfa Allah ya yi bada umri a daukaka wannan gidajen wa yuzkar fi hasmuhu a ambaci sunan Allah tabaraka wa ta'ala a wannan gidajen sune masallatai sune masallatai malamai masu tafsiri suka ce abinda ake nufi da buyut anan wato sune masajid fi masajidin amara Allahu an tubna Allah ya yi umurni a gina masallatai kaman irin wannan da sauran masallatai da ake ginawa Allah ya yi umurnin a gina su haƙƙi ne na musulmai ko ina suke su gina masallaci domin nan shi zai kasance matattaran su na ibadan su da kuma fuskantan al'amuran su na duniyar su da lahirin su duk a cikin masallaci shi yasa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi hijira daga Makka zuwa Madina abinda ya so mai a Madina gina masallaci domin matattara ne wanda za a hadu da babba da karami da mai kudi da mara kudi duk za a taru a ga juna a taya juna murna a jajantawa juna idan wani abu ya faru a masallaci idan ba a ga wani ba an saba ganin su a masallaci a je a bi shi ha gida wani lafiya ba a ganka ba a masallaci ko da yanzu wannan ba a yi to masallaci waje ne mai albarka waje ne wanda ke kara mutum imani to wannan hasken da aka yi bayani duk mai wannan hasken kullun hankalinsa yana masallaci alakar wancan aya da wannan duk wanda Allah ta'ala ya sa mu wannan hasken to hankalinsa ba zai kwanta ba idan an kira sallah sai dai a masallaci kina zaka samu wani ma gabaki daya kamar ma tun ba kira sallan ba ba kallan agogoi ba yana tunanin lokacin kira yayi zai je masallaci hankalinsa ba zai kwanta ba idan an kira kuma duk abin da yake yi sai dai idan ya samu kansa a masallaci wata mata ta musulunta kusa da gidan marigayi limamin National Mosque Allah ya ji kansa kusan inda gidansa na nan kusa da banki yake a nan gidanta to akwai dan masallaci a gidan liman to ita kullun idan an yi tace in an yi wannan abun wato kiran sallah kenan daga wani ya zo ya yi wannan abun sai ta ga kowa da mai wucewa da wanda bai sani ba da wanda ma ya san yana da ɗan angon ko ana ruwa ko ana rana ko da dare ne aka kira sai an zo shine ta tambaya tace to wai nawa ake bayarwa idan an zo wannan wajen da ake irin wannan har babba har karami wani ma haita ga ya tsaye da motarsa can ya shigo ya zo masallaci to da ta tambaya aka ce ai ba a bada komai ai ba wajen bada komai bane to wannan irin damuwa da ake wannan irin sa kai kowa ya zo da kowa da abin da baki ma masu wucewa duka tace kai wannan addinin dole akwai wani abu akwai al'amari a cikin sa sai ta zo musulunta idan aka tambaye ta aka ce me za ta ce yanda ake damuwa da safi tana gani da an yi wannan abun wato kiran sallah kenan sai ga an fito da rana ma haka da yamma ma haka da dare ma to baki ma masu wucewa idan sun ji sai su tsaye da motar sai su shigo kita musulunta wato gida ne mai haske dakin Allah tabaraka wa ta'ala yana kara wa mutum haske shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan ka samu mutumin da ya lazamci masallaci yana sallah a masallaci a jami'i to kai mai shaida na imani domin yana samun haske waje ne na haske to shi yasa akwai kwadaitar da a gina masallatai ko ba ginin kadai ba a raye masallatan shi yafi ginin wahala dan da sauki a tara kudi a gina masallaci amma rayar da masallacin ba Ramadan ba kaga Ramadan za ka ga masha Allah mutane sun cika masallaci kai ka ce daga sama suka fado din masallatai su cika amma da zaran Ramadan ya kare sai ga masallatai duk sun rame ko ina ka je yanzu a gida abin nan masallatan anguwanni masallatan office masallatan juma'a masallatan ga duk an cika jama'a ana ta sallah musamman tarawi kaga mutun ya nemo katon cizbinsa ya soja labiya fara da hula fara da an baya sa hula
duk zaka duk an abin nan a Ramadan to abin da ake so wayannan masallatan yanda ake cika su a Ramadan da na masallataiya na office da na gidaje da na anguwanni duk a cika shi alama ce ta samun haske alama ce ta kuma za a shiga gida na haske gobe kiyama Allah ya sa mana ciki fi buyutin adina Allah an turfa Allah ta'ala ce a daukaka ginin wayannan masallataiya sa'annan a rayar da su da ibada wa yuzkar fi hasmuhu ana ambatan Allah tabaaraka wa ta'ala a masallataiya daga kiran sallah na ladan zaka ji Allah an kira Allah Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha zuwa karshe ana ambatan Allah sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce bayan ya ambaci ana ambatan sa a masallataiya sai ya ce yusabbihu lahu fiha bil gudwi wal asal ana ambatan Allah ana zikirin Allah da safe da kuma maraice sallan asuba duk ina cikin sallan safe sallan isha da magriba duk suna cikin sallan dare ana ambatan Allah ko da yaushe a masallati to akwai ambato na musamman kuma wanda ake yi na safiya da maraice da safe bayan kai sallan asuba ana so ka samu isasshen lokaci idan ba mai gaggawan ka tafi aiki bane don wadansu ayyukan su tayu daga sun yi asuba ko zikirin ma sai sai a mota idan ba mai gaggawan aiki bane ka shagaltu a masallaci ka tsaya kai zikiri manzo sallan ya karantar da azkar as-sabahi zikirorin safe bayan kai subhanallahi so 32 33 ka alhamdulillah 33 ka Allahu ka cika da kalmar ta shahada to akwai addu'o'i ka karanta qulhu kafa uku kana zaune kai falaki kafa uku kai nasi kafa uku ka karanta ayatul kursi ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 100 ka ce subhanallahi wa bihamdi sau 10 duk kana zaune 11 kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau 100 in zaka iya in ba zaka iya ba kai sau 10 duk riwaya ta zo ko wanne ka dauka a ciki yayi kai addu'o'i da aka ce kai in kai wannan addu'o'in sai ka kusan awa 1 kana zaune a wajen da zaka yi da zaka dauki azkar din da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da safe sai kai awa 1 kana zaune aka ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai fuskanci sahabban sa baya magana sai azkar sai dai murmushi a fuskan sa sallallahu alaihi wasallam sabai suka ce in ka leka baska furkan sa a lokacin sai ka samu tana wato ainihin tana kyalli saboda fuskan manzo sallallahu alaihi wasallam yadda take da darajanta amma zikiri yake yana ambatan Allah tabaaraka kowa yana nasa ba sai ka kirkiro wanda babu shi ba ka tsaya ka riki wanda Annabi sun yayi shine mafita duk wanda ya kirkiro wani abu Allah zai maida mashi zikiri ba abun wasa bane yana daga cikin abubuwa na addini mai kawo lada amma ba ka yin sadaka in kai da ka sai a maida maka to ba za ka kare ba sai rana ta hudo ta fito shi yasa Annabi ya ce duk wanda ya zauna a inda ya salla na sallan asuba yayi zikiri har rana ta fito bai fita bai tashi ba ya raka'a biyu za a bashi ladan yayi umra ladan umra kaga ba sai ka sha wahala ba ba ina ne nufin karkaje umra ne ba amma ba wani maganan cewa ka sha wahala na ciya sai ka kwaso bashi a kanka yanzu aka samu wadansu ana ta neman sai an je umra ba ana takar aje bane hasali umra a watan Ramadan yana daidai da kai haji da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba kudin sata ba kudi na halal guminka kaga ni kaga ba sai ka wahala ba in kana da kudi sai ka je in baka da shi sai ka zauna a angonku sai kai umra 30 a wata wani sai shekara 30 bai taba umra ɗaya ba da irin wannan siga to shi yasa Allah ta'ala ya ce a ambace shi da safiya da maraice ambace Allah tabaraka wata yamma ma haka bayan la'asar wasu kace bayan magariba za ga addu'o'in da Annabi sun ke bayan magariba suna da yawa wannan qulhu da falaki kowanne bayan sallah ana sau ɗaya amma bayan asuba da bayan magariba sau uku ne saboda shi ma ka shagaltu da zikiri in baka da inda zaka je ka ba wa hajiya hakuri a gida kace na tafi magariba sai bayan isha zan dawo kuma ta tabbata masallacin ka je ko ba gane ba dan dare yayi ita ma tana kulawa da inda zaka je ce ina masallaci ko yaro ta tura zai samu kana masallaci kana zikiri a dan leka ga ko gaskiya ne ko ba gaskiya ne sai kai zikirin ka ha isha ne ladan da zaka samu ba an gane ne ba
za ka yi bacci na imani ba za ka damu da wani hayaniya da rikici da abubuwa da ake kwasan maka saboda kana tare da Allah fadhkuruni adhkurkum Allah yace ku ambace ni sai na ambace ku to yanzu ko shugaban kasa ya ambace ka yace ina su wani da wani an ga abin alfari ne a wajenka kace dazu nan ne waya da shugaban kasa muka yi magana da shi yana ba ni labarin ya samu sauki misali sai a dinga kallon ka to ga Allah na ko wanda ya halicci kowa yace ka ambace shi sai ambace ka kana da matsala ne ina matsalan ka baka da ita amma shedan sai ya hana kuma zikiri bai da wahala yana cikin ibada mai sauki ko kai marawaci ne kana yin zikiri kace subhanallahi bihamdi subhanallahi lazimi shine ba za ka yi fadi ba duk in ka fada an gina maka an dasa maka bishiya a cikin gidanka na aljanna wannan lafazin kankana da aidan kai su amma shedan sai ya hana kika samu mutun sai awa biyu yana yi da wadansu ya je wajen mai shayi ya zauna shi ba shayin ba shi abin nan ba iyalinsa ba shi ba hutawa ba sai surutun da ana ta rubuta mai zanubi ko yaje office din wani yaje hana shi aiki yaje ta surutu kai ba aikin ba kai ko makamar wani ya aikin ba kuma duk abin da ka duk ƙarya ne duk yi da wadansu ne duk ana samun haka to mu shagaltu wajen zikiri Allah yana son masu zikiri Allah ta'ala ya ce allazina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban Allah yana son su suna zaune suna zikiri suna tsaye suna zikiri suna tafiya suna zikiri suna da alwala ma suna ba su da alwala ma an yadda kai ba sharqi bane sai kai alwala to shi yasa Allah ta'ala ya ce wa'annan mutanen da aka ambata suna ambatan Allah tabaraka wa ta'ala bil guduwi wal asal da safiya da mareci Allah ta'ala ya sanya muna cikin su the effect of the light that we mentioned in the previous verse it leads one to worship Allah subhanahu wa ta'ala sincerely where in houses which Allah the Most High commands that they should be maintained through construction and through remembrance of his name and turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu and through adhkar yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal inside those houses meaning mosques you find some men who do worship Allah the Most High bil ghudwi wal asal in the morning and evening who do adhkar in the morning and evening that is why the iman that pushes one from his house to come to the house of Allah to worship is a confirmed iman which you should testify before anybody that so person is a believer messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said that if you see somebody coming to the mosque in order to worship Allah the Most High then you should testify that person is a true believer. So you are not expected as a Muslim to pray in your house, rather a special house meant for you to observe such prayers in congregation are masajid, where you come, sit down, observe your prayer in congregation, and after the prayer, you sit down and engage yourself into adhkar. And these adhkar especially, the adhkar in the morning and evening. From the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, we are taught that after your subuh prayer, you should remain seated. Do your tasbih. After the tasbih, engage yourself into morning adhkar. Read Ayat al-Kursi once. Falak, Nas, Ikhlas, 33 times, and so many other supplications that are recorded, that are documented in Islamic literatures that you should be reading on daily basis. Saying of La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shayin qadir, 100 times. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, 100 times. Subhanallah wa bihamdihi and so on. Salat to the Prophet sallallahu alayhi wa sallam 10 or 100 times. And many other supplications
by reading them, you yourself will feel happy. You will feel that you are under the protection and care of Allah the Most High. And then you should remain in that place, mention the name of Allah the Most High until the sun, until sun rises. After the sun rises, you should say two rakat. The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said that whosoever observed subuh prayer, he remained in the mosque sitting, engaging in this type of adhkar, to the time when the sun rises, and then he performed two rakat, will have a reward like someone who performed an umrah. So every day in the morning, especially if you are the type that you do not have pressure of going out early to your office, then you are having the chance of getting the reward of umrah without paying ticket, without engaging yourself in whatever rigor to reach the house of Allah in Mecca for tawaf, sa'i, and so on. And then in the end, you finish your umrah. Without doing all that, you can get that opportunity every day by remaining in the mosque performing or saying this type of adhkar. رِجَالٌ لَا تُلْهِيهِمْ تِجَارَةٌ وَلَا بَيْعٌ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَإِقَامِ الصَّلَاةِ لَا تُلْهِيهِمْ تِجَارَةٌ وَلَا بَيْعٌ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَإِقَامِ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ يَخَافُونَ يَوْمًا تتقلب فيه القلوب والأبصار. To har yanzu wannan ayan tana tare da yar uwarta kamar yadda wacce take tare da wacce aka karanta gabaninta. Bayan Allah Ta'ala ya bayanin haske, kuma wannan hasken Allah Ta'ala yana ba ma wanda yaso. Kuma wannan hasken na imani shike sa mutun ya lazamci masallaci. Kullun yana masallaci, in an kira sallah yana masallaci. To wannan hasken kuwa shike sa mutun ya yawaita ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Haka nan wannan hasken yasa Allah ta'ala ya sama masu wannan hasken suna mazaje. Rijalun ba mazaje masu saka wanduna ba. Da zai ga mutun ya sa wando kamar namiji, amma da ma ya sa fatari da yafi mashi, saboda a gidan ma shi ba namiji bane. Bare kuma in ka zo ka binciki imanin sa, sai ka samu imanin babu shi. Ana magana ne mazaje masu imani. Allah Ta'ala ya sanya musu wannan sunan rijal saboda hasken su da imanin su da aikin su. Yace su wa'annan mazajen ga siffofin su, rijalun la tulhihim tijara, wato ainin fatauci bata kau da su, bata mantar da su, bata shagaltar da su. Wala bai'un, ko saye ko sayarwa baya kau da su, ko zuwa office, ko zuwa gona, ko zuwa banki, ko wani wata hidima, bata hana su an zikirillahi, bata hana su ambaton Allah Ta'ala. Suna cikin ambaton Allah ko da yaushe, ko suna kasuwancin suna ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Tun kafin a soma daman za su ambaci Allah, in za su bar gida za su ambaci Allah, in za su shiga kasuwa za su ambaci Allah, komai za su yi za su ambaci Allah tabaraka. Wannan baya hana su ambaton Allah ko da yaushe, suna cikin ambaton Allah, suna cikin zikiri. Zikiri kuma na sunna, domin dole sai an wa mutane bayani, kar ka je ka kinkimo ma kanka wani abin da wani can ya baka, ba Annabi sai san shi baka shi ba. Addinin musulunci ba da ka ake yin sa ba. Ana samun matsaloli a wannan zamanin na kirkiro waɗansu abubuwa masu kyau, amma ba addini ne ba. Kuma kullum mukan buga misali rayayye. Kaga dai sallah yana da kyau, babu abin da ya kai sallah, domin a cikin sallah dukkan azkar zaka ji. Karatun Qur'ani zikiri ne, in ka ce Allahu akbar zikiri ne, in ka dago sami Allahu la min habidun zikiri ne, subhana rabbiyal a'la zikiri ne, duk abin da kake sallah zikiri ne. To wannan sallan da aka ce kai raka a hudu a azhar, in ka ce zikiri ne barka ya takwas, dan zikirin yayi yawa Allah ba zai karba ba. Ina fata an gane, domin da yawa sun rude sai su cafko zikirin da ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda yayi ibadar da ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama zai nadama. Karka damu da duk wata kungiya, duk wata kungiya karka damu da ita, ba a sa ka ka shige ta ba. Abinda aka ce ka shiga, ka shiga bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka huta.
ba na cewa ne kar a fita a ce an zagi kungiyoyi ba, in kana kungiyarka ni ban hana ka ba, amma kar ka yadda kai wani abu ba tare da tambayar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ka shiga uku Allah ba zai karba ba. Ba kuma jayayya ne akan rashin kyan abun ba, waye saka akwai jayayya cewa sallah ba ta da kyau? To me yasa in kai sallan azhar rak'a 8 ba zikiri kai a ciki ba, me yasa ba za ka karba ba, ba Allahu akbar ka fadi ba, ba subhanallahi ka fadi ba, ba karatun fatiha kai ba, ba duk abin da kai ai ba sharri a ciki ko? To me yasa ba za ka karba ba? Domin annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kai rak'a ba. Wannan ga mai hankali yana iya fahimtar abubuwa da dama da yau ake kirkirowa. Idan kana kallon wasu tashoshi, tashoshin abin nan karantarwar musulunci, sai kai kuka na jini ma ba na hawaye ba. Wallahi na gani da ido na wani wai yana madahi yana yabo ne, amma ana manna mar kudi yana wai yana yabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Haba wannan aba addini bane, zaka yabi annabi sallallahu alaihi wasallam, ka nemi waje ka zauna mana ka nutsu, ba sai an zo ana manna ma kudi ba, an ce maka wannan abin nan kida ne kalangu ne a duk duniya, sai ga gashi ana gani ba a gani ba. Addinin an maida shi kawai ka kirkiro abin da ka gani yayi kyau, kawai ka maida shi addini. Zikiri ibada ce, ba a yin ta da ka sai wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Dalili ko shine ba da ka ake yin ta ba, sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kuyi wannan sai ku, in yace a bari kada yi. In ka daukan makanka wannan zaka tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama a cikin haudin sa. Idan ka ki ka kirkiro ka sha wahala, idan an je gobe kiyama annabi sallallahu alaihi wasallam zai dinga kiran wato musulmai al'ummarsa su zo inda yake, inda haudin shi yake, zai tsayu yana cewa ummati ummati, zai ga waɗansu yana kiran su, sai mala'iku su kore su, sai ya ce mala'iku ummati, sai su ce mashi baddalu wa gayyaru, al'umman ka ce amma sun canza, sun juya baya, sun yi wani abu ba kai ka sa su ba, saboda ba sa tare da kai. Ai hattara ituko bid'a, ituko bid'a wato addini ne aka gyara shi, ba a yi shi da annabi yake ba, shi ake cewa bid'a. Ba a cewa zina bid'a, ba a cewa shan giya bid'a, domin duk wanda yake dama ya san haramun ne. Abin da ake cewa bid'a asalin abin addini ne, amma sai ba a yi shi yadda aka ce ai ba, shi ake cewa bid'a. Sallan azhar rak'a 4 ne sai ka zo kai 8, sai a ce to kai bid'a. Watan azumi wata ɗaya ake, sai ka ce a kai ba ruwanka wata biyu za ka yi. Najeriya yadda ake da zulumin nan, ai Allah ba zai gafarta mana ba, kai wata biyu za ka yi, sai ka sha wahala, sai ka je babu lada, domin ba a sa ka ba, ba wai azumi ba ya da kyau ba ne, amma kai ba a sa ka ba. Ran sallah yanzu a ce an ga wata, ka ce a kai ka yadda an ga wata, amma kai saboda kana ganin ya kamata mu kusanci Allah da yawa, kai ba za ka ci abinci ba saboda tsoron Allah, za ka yi azumi a ranar, ba za ka karɓa ba. Shi yasa ai hattara Allah ta'ala ce rijalun, mazaje ne, la tulhihim tijara wala bai'un, kasuwanci da fatauci baya hana su zikirin Allah tabaraka wa ta'ala akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya kawo sallah bayan ambaci zikiri, saboda girman zikiri, wa iqamis sala, da tsaye da sallah, wa ita'i zakka, suna kuma bada zakka, maza din kenan, ga zikiri, ga sallah, ga zakka duk suna yi. Wani sai dai irga ya maida, wani idan lokacin zakkan sai in ya irga irga ga miliyoyi ne, sai ce wannan yayi yawa, shi bai kallon abin da ya tara na zakkan, kawai yake tsoron bayarwa. Sa'annan in ma zai bayar din, sai ya diba ya kai wannan wasirkinsa, ya kai wannan wa abokinsa, ya kai wannan duk ya rarrabewa wai da dama ya kamata ya basu saboda ruwa. Duk da haka in ya bayar sai ga abin ya saura da yawa. Idan ka bayar sai Allah ta'ala ya baka daman, shi ya baka daman sai ya kara ma, sai ya tsarkake ma zuciyanka, sai ya tsarkake dukiyan, sai ya zamanto ba fitina ba bala'i a kanka. Suna yin sallah, suna bada zakka, dan me suke wa'annan? Allah ta'ala ce khafuna yawman, suna tsoron wata yini, ranar alkiyama kenan, ta taqallabu fihi alqulub, ranar da zukata ke birkicewa, zukata su tsora, su tsorata duk lokacin da aka ce ma mun tsaya a kiyama, to kowa sai ya tsorata.
dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan damfara da faran gidaje na zamani na ajin karshe tsakatsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area Chen Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiot shima a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Maitama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP 16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wusai Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0808525599 ko ko akan 0803565639 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited